yawa to abuwa Allah zan da kan kai mun ti Allah mun kai mun tare mun wannan wuya Mubarak da Allah go abincin Allah zaka tuba ba Mubarak ga abincin can a cikin yana juya shi wallahi ka tuba wannan yara Bismillah. Allah ya yi. Ya ce an yi hoto wallahi saboda aka wallahi ga malam ya fita dan malamin an yi hoto ana ciki wanda suka samu a haka ruwan ne abincin dan aje shi ba mana dan ina za zuba mai yaya ba ce kuma wace ga mata ba Allah kai na ba Alam na gajiya mun gode jiya Allah ka sa ki kalan barawa an yi mana an fita da shi akwai dan barawa zan ka wannan ba na manta da tun da zai kamata dauka na manta tun da zai kamata dauka na manta mu tani ba mu ya dan da mu ga mu